komai na duniya mai karewa ne.
banci ya ci kaga gurgu babu kafar tafiya Allah ke bashi abinci akwai wasu gayu babu gidan aiki Allah ke basu abinci su ci akwai wasu mata basu gidan aure Allah ke basu abinci kwarai yunwa babu shakka haka nan duniya take ciki dan uwana wai ga dan arise fanna ramun kura sai yayanta ai ya gama sai rabbani wai yo dan Allah ku lura dunia mai karewa ne.